wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Prince Zazzau, ɗan garin Zazzau mai kishin Zazzau. To gaskiya Dauda Kabutu rarara ba abin da za mu ce ma da shi sai dai Allah ya saka ma da alheri, domin kai jihadi a kaf Kannywood. Duk da an yi irin wasu a baya, amma gaskiya tsarinka daban ne, kuma tsarinka mun ji daɗin shi, musamman mu 'yan garin Zaria kuma masu kishin Zaria. Amma a matsayinka na jagora, wata tambaya kaɗai zan ma guda ɗaya tal. Me yasa mu 'yan Zaria za a sa challenge makamancin irin wannan? Za mu bi dokoki, za mu bi shari'a, za mu bi mamin, za mu yi abubuwa da dama, amma me yasa mu ba ma cin gasa? Mafi akasari sai ka ga mutane 100 'yan Zaria sun yi, amma mu ba a mana adalci, sai a ce mutum ko ɗaya bai ci ba. To mu menene laifin da muka yi, ko kuma wani zunubi muke aikata muku da waɗanda kuke sawa suna yanke doka, ko kuma wanda suke bin cancanta su zaɓi wanda ya ci, ba sa mana adalci, ba sa zaɓen mana waɗanda suka cancanta, sai su zaɓi san ransu? Me yasa ba a mana adalci? To muna fata